Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan zamu tona muku ainihin asirin dalilin da ya sa shi kansa Abdillahi Amdaz ya farfaɗi maganganun da basu dace ba. Sannan kuma a yau dinnan zamu gaya muku dalilan da ya sa za a ɗauki kwakwaran mataki a kansa. Sannan kuma zamu gaya muku dalilin da ya sa Sheikh Aminu Daurawa ya tsaya tsayin daka ya ce zai ɗauki dukkanin matakin da ya dace akan wanda ya taɓa Abdillahi Amdaz. Abdillahi Amdaz ya yi maganganu da yawa kuma ya yi maganganu waɗanda suka dace, sannan kuma ta wani gefen ya yi maganganun da ba su dace ba. Abin da ya sa muka ce ta wani gefen ya kamata a ce ya san maganganun da ba su dace ba, bai kamata ya tona wa kansa asiri ba, ko mu ce bai kamata ya tona ƴan uwansa da kuma kansa asiri ba. Ya tona musu asiri, ya sani cewa fa kamar ya tona kansa asiri ne. Ka sani cewa duk abin da ka sani cewa kana yi kuma sana'arka ce, a ciki aka san ka, a ciki kake ci kake sha, ka sani cewa fa dukkanin abin da ya faru da wannan sana'a taka kamar kai ma ya faru da kai ne. So shi Abdillahi Amdaz ya fito yana maganganu cewa ana lalata matan mutane a cikin Kannywood. Sannan kuma ana yin abubuwan da bai dace ba a cikin Kannywood. Manyan Kannywood su ne suke amfani da matan mutane a cikinta. Ya yi maganganu da yawa a kai, haka zalika ya samu goyon bayan wasu jaruman daga ciki, ya samu kuma gudun wasu jaruman daga ciki, ma'ana yi wasu da yawa sun guje shi. Ka sani cewa idan baka da hujja ko kana da hujja a abu, in dai ba hujja ce ta gani da ido ko ta gani ko ta ji da kunna ba, baka da dalilin da zaka fito ka ce kaza an yi kaza an yi kaza. Bayan ya faɗi wannan maganganun, an ce ya faɗi jarumi guda ɗaya wanda ya tabbatar da cewa yana da hujja a kansa, ya kama shi yana lalata da wata ko kuma ya gan shi yana lalata da wata. Me hujjarsa? Ya ce babu. Sannan an ce ya faɗi wata jaruma guda ɗaya wacce ya tabbatar da cewa ana lalata da ita ko kuma ga wanda yake lalata da ita. Ya ce babu. So kaga me? Ya zubar da mutuncin kansa, ya zubar da mutuncin matan Kannywood. Idan mace tana abinta, ka sani cewa ka barta ita da Allah ne. Idan namiji yana abinsa, ka sani cewa shi da Allah ne. Kowanne mutum da ka sani akwai yanayin yanda yake son rayuwarsa. Baka isa ka ce kai zaka zo ka ce zaka tona asiri domin me wai wanin ka yi ba. Ka sani cewa daga lokacin da ka tona asirin, wani fa daga lokacin shi kuma zai ma tambaɗe daga akan abin da ka faɗa. So akwai mutanen da yawa da suke yawan ɗaukar nambar mu, suke kiran mu domin jin ci gaban labarin wannan kes ko kuma domin shiga harkar fim, ko kuma wanda suke so ma za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Da haka a yanzu za mu ajiye nambar mu ga wanda suke bukata, kama sababbin mawaka wayanda suke so wakokin su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda suke so su ma su suna su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina wayanda suke bidiyoyi na kasuwanci wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel domin su ma su suna, a san su, a dinga neman su, a dinga neman kayayyakin su a faɗin duniya. Sannan kuma bugu da ƙari na wanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka yi nema, wato ko ce ya samu matsala suke so a magance musu matsalar YouTube channel ɗinsu. Domin magance matsalar YouTube channel ɗinsu, ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. So ku sani cewa ku kanku sababbin mawaƙa wannan dama ce a gare ku. Haka zalika waɗanda suke harkar bidiyo na kasuwanci, ku kanku dama ce a gare ku. Haka zalika wanda suke bidiyo na comedy ko na nishaɗi, ku kanku dama ce a gare ku. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel, domin ku dinga ɗora shirye-shiryenku a kai, domin a san ku, a dinga neman ku, ku kanku ku samu suna a ko'ina. Sannan har wayanda suke sha'awa za su shiga harkar fim, ku sani cewa ta wannan namba za a gaya muku dokoki ko kuma za a gaya muku tsarikan da za ku bi har wato ku je inda ya kamata ku je, wato kar ku faɗa hannun da bai dace ba. So a yanzu dai ba mu da lokaci dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrukan jaruman Kannywood.